Salamu alaikum abokaina ya kuke? Ga wani tsari na wani application da ko baka da data kana iya amfani da shi. Bari in shiga Facebook. Ka gani? Facebook an nuna min alamun ban data kenan. In sa data. Ga yana wani video showing when you have data. Ka gani? Ga shi. Bari in tayi wurin hoto kawai a saka ma ga shi. Ka gani? Ga wani. Ka gani? Get data from MTN. Alamun in tayi in samu data ga layin MTN kenan. To amma cikin layi na ban da ko sisi, ban da data, ban da komi kuma kun gani. Kuma da ina da data da zai buɗe. Bari in shiga WhatsApp. Ko WhatsApp ga shi. Ka gani? Babu abin da zai buɗewa. Komi ni bai buɗewa don saboda ban da data. Amma wannan application yanzu sai in koma back. Sai in shiga. Ka gan shi anan. Ga shi. Ga yana Stack VPN. Da ka shiga zai baka shi. Sai ka shiga kai connecting kaɗan ba minti. Kaga zai nuno ma haka. Ga shi sai ka sa OK. Ka ga ya connecting. Ga yana shi. Yanzu sai in dawo in shiga Facebook ɗina. Sai in danna nan. Ka gani? Ka gani? Komi ya buɗe. Ka gani? Ka gani? Babu abin ga. Bari in shiga WhatsApp. Shi ma ka gani. Saboda tabbaci. Ka gani? Ga yana saƙon na ta saukowa. Ga yana suna ta saukowa, suna ta saukowa. Ka gani? Ka gani? Ga shi nan. Ga shi nan suna ta saukowa. Ka gani? Ga shi nan. Wannan application gaskiya ya kamata kowa ya yi amfani da shi. Bari ma har da Instagram in shiga. Instagram shi ma. Ka ga Instagram shi ma bari ya buɗe. Ka gani? Ga shi. Ga talloli nan. Komi na ga dama zan shiga. Ka gani? Komi zai buɗe min normal wanda nake so akan wannan application. Ka shiga cikin Google Play. Google Play za ka shiga. Sai ka rubuta Stack. Google Play za ka shiga. Google Play. Play Store, sorry. Play Store. Za ka shiga Play Store ga shi. Za ka jira ya buɗe. Kuma ko yanzu haka duk da mukulla nake amfani. Sai ka shiga. Idan ka shiga Play Store, sai ka shiga nan. Ga yana. Sai ka sa Stack. Ga haka nan ya to Stack VPN. Ka gani? To da zarar ka shiga. Ka gani? Ni saboda ina da shi sun ce min in yi uploading ɗi ne. To ni ina da shi ba sai na uploading ɗi ba. In sha Allah ka shiga. Komi zai zama normal. Ka gani? Ga yana an ce ka shiga ka ɗauko shi. Wannan application yana da matuƙar amfani. Wanda ko da ba ka da data. Ko da ba ka da data kana son ka yi amfani da shi. Kana son ka yi wani abu da shi. Kila kana son ka tura wani ɗan message haka ko wasu abubuwa dai haka. Ga shi ka gani. Amma da yanzu zan kaɓe. Zan cancel to da duk waɗannan abubuwa ba za ku gansu ba. Ga shi. Bari har da bidiyo in shiga. Komi ba zai taɓa buɗewa ba. Indai ba ka da shi. Ka san halin network. Ka gani? Na bari na zan wani shi. Ga shi. Ta abokaina wannan kakka bari a bakka a baya wannan na yi nazari na samu wannan application ɗin ne saboda waɗanda ba su da ƙarfi gehen abubuwa. Bari har da TikTok ka gani. Har TikTok lahiya lau normal. Komi zai buɗe ma yadda kake so in sha Allah.
Ka san halin network. Gashi. Network ɗin yau bai da kyau wallahi shiyasa. Ga dai shi ka gani. Kuma ban da duk da shi nake amfani. Amma da yanzu zan cancel, yanzu zan cire shi to duk waƴannan abubuwa da na shiga duk gaskiya ba za su buɗe ba. To, idan ka kalli wannan bidiyon nawa, don Allah ka taimaka ka yi min subscribing domin samun shirye-shiryen da zan kama azawa akai-akai. Yanzu in sha Allah a sati mai zuwa ko nan da kwana biyu zan azo bidiyo yadda ake editing ɗin bidiyo yayi normal ba tare da wani sa matsala ba. Na gode. Kada ku manta ku danna min subscribing. Ni ne naku MZH Comedian and Tech.